Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so wato in yi amfani da wannan dama lokacin jama'a al'umma wanda suka zo suka taya na murna wannan wato biki da ne na yata Riskat Sani Musa Danja da kuma Abdulsalam. Ina so in ɗauki wannan lokaci don ku gode muku waɗanda suka zo. Na farko ina so in gode wato Madugu Uban Tafiya, Sanata Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Sannan kuma ina so in gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na gode. Sannan kuma shugaban jam'iyya wato Hashimu Dungura, ina so in gode masa da shi ma ya zo ya halarci wannan wato ɗaurin aure. Baya da haka akwai mutane da yawa, wannan zan yi first batch, zan yi second batch, zan yi third batch, ba don komai ba yadda suka tsaya suka zo suka taya na murna, ni ma ba zan gaji ba. Ina so in kira